JJY-YAURI ne dauke da wata sabuwar wakar Alhaji Shehu Anaruwa CSC Kwastam Ubandawakin Yauri. Allah ya ƙara girma, amin. Dole mu gaida baba mai halin Shehu Anaruwa CSC mai gida Ubandawaki na Yauri. Haji Shehu mu yayi mana rana. Nace ku dauro dan badu kamar shige aiki. Sabuwar abun baba baba baya goya marayu. Shugaba mai alkhairi mu gaida.
OC operation Aminu a tahiru maza Aminu ina gaida ka.